Wata sabuwa a yau ne Malam Aminu Sera yake wallafa wasu maganganu a shafinsa na Instagram a ci gaba da haskaka wannan shiri mai suna Labarina. Ku biyo mu domin ganin cikakken bidiyo da muka kawo muku. Wace ce Sumayya? Wata budurwarsa ce. Na sha jin yana ambatin sunanta a mafarki. Ita kaɗai za ta iya sarrafa shi. Kar ki ɗauki maganin da zafi. Ban ɗauka da zafi ba Rukayya. Da wuta na ɗauke shi. Kada ka ƙara shiga rayuwata. Ka bar ni in yi rayuwata yadda nake so. Mahmud! Cewa aka yi an haife shi ba da aure ba, abinda aka gaya wa mahaifi na fa kenan. To duk wanda ya faɗa miki haka ƙarya ne. Ni ɗan Audu, ni ne nan uban Mahamuda, kuma auren sunna muka yi da uwarsa muka haifi Mahamuda. Rina! Mahmud?